An fadiya. Brother meke faruwa ne? Kai shiru ko dai kana da damuwa ne? Wallahi akwai ya aka yi kika gane. A canza gaba daya, what's happening? Akwai koratun da kika gani this evening. Papa ta lokaci ga yamin meke tafiya. An yi kidnapping baby na ne tun shekaran jiya. Me yasa baka kira ni jiya ba? Sun ce in na fada ba za su barta ba. Na kai kudi sun ce mun basu gani ba. CSM na kai sun ce mun basu ga jakana ba. Amma ni na rude da lamarin. Ka bani lokaci zan kara nazarin. Amma ni fa ina gujewa hadarin. Za mu kama su ai matukar suna cikin garin. Ka tura min adireshin da kaje. Mu ma za mu tura yaran mu su je. A hankali ba batun guje-guje. Za mu karbauta da izinin Allah a gurguje. Kai, babanta na kira na maza ka dauka. In bace take ai ya kamata ta farka.